Nigeria. Kasar mu ta gado. Tun zamanin Sa Ahmadu Bello, Sadauna Sokoto. Tafawa Balewa. Irin su Zik. Irin su Wolo. Nigeria ta kasance kasa daya al'umma daya babu mabancin yare babu na addini to amma a yanzu ba mu da kasar da ta wuce Najeriya ba mu da kasar ta wuce Najeriya shekara da shekaru muna cikin mulkin demokradiya amma a kodi yaushe burin mu kasar mu ta kai gaci mu samu zaman lafiya kwanciyar hankali ilimi zaman lafiya ba sai mun sa gwamnati ido wajen yaduwar wayannan abubuwa ba mu ma muna da gugubar gudunmuwa da zamu bayar ganin yaduwar wayannan abubuwa a tsakanin mu hakika mantawa muka yi da wayancan iyayen mu irin gudunmuwa da suka ba mu suka ba wa kasar su ba mu da wata kasa da ta wuce Najeriya hakika zamantakewar mu ilimin mu kwanciyar hankali da wanzuwar arziki ba zai samu ba har sai mu rungumi junan mu mun yafe wa junan mu don mu bunƙasa ƙasar mu Najeriya mutana kullun mun tashi tarihi mukan tuno wayancan gwarazi da suka gina Najeriya suka bunƙasa ta ta kai har muka zo muna cin moriyarta to dan me muka manta da irin taimakon da suka yi wa kasar mu kai mu gaci da suke kokarin yi gashin mun zo muna mantawa me ya fi junan mu mu rungumi junan mu mu gina kasar mu kamar yanda muke sha'awar kasashen duniya inda suka kai kololuwa wajen tattalin arziki siyasa da zamantakewa Najeriya ita ce kasar mu ta gado ba mu da wata kasa wacce za mu daga hannu mai kirari domin ta in ba Najeriya ba mu wanke zakata mu mu rungumi junan mu mu kauda aqidar bambancin yare ko addini mu gina kasar mu ta kai gaci ƴaƴan mu su kai burin su na rayuwa su daga mana su jinjina mana Najeriya kasar mu ta gado abar alfaharin mu Assalamu alaikum Bosho TV tana gaishe ku
wayayye mutum shine wanda yake kiyaye duka inda duk aka ajita kuma ya ga girman na gaba da shi. Nagode.